سرر سرر سالي ساب سري بابا ان سكا الخير حر ابدا بزامو بر حنجر با كاي بو يا غزا بزا يا يا با سي دي سو كامي دونا بابا ايكن وانا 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 بني با ايكن وانا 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 بني با وانغا بجو دناي بزاي تنزا با sawa mun ga abin da ba gani shi kuke ba aikin wala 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 bane ba mun so shehu so na gaske da gaske ba domin ababu ko sisi ba eh wanda ya ja da shehu ya gurbace tsira ne a so shi ba halaka ba sunna ba dan kirki ashe ba zai gori ba aikin wala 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 bane ba in ka ji wala ba fa ban zane ba ko ba a sha dare ba rana duba kai ko ce nan ka ban guri majubi mu ba dogaran mu yin sallah ba ba da engiya ba makin ku daya ba abinda ba gausi ba aikin wala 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 bane ba in ka ji haushi zaya ka tambayi kanka duka waye yi mu ba Allah ba eh ban taba jin akwai wani Allah ba eh haka ce ta sa ba zan canza ba ka mu samu baka san Allah ba aikin wala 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 bane ba eh ba daga bawa basiluki ne ba shi duka ne ba za a gane dukan ba chaukowa ya barka ya lalace addini ba zai bu addini ba mu addinin mu mu kwatan gausi ne musulunci kwa ai ba za mu saki ba aikin wala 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 bane ba eh san kowa yana cikin zarun mu girmama janibin ma'aiki babba kai wani aikin idan ka ganshi masoyi sai ka nemi gunzuwa dan duba da ido ba ayin ganin Allah wai kai da kanka ba kai ne ba eh wanda ya karyata mu dan iska ne ko a cikin mu yake ban koyi ba ne kuma giya ba za ku sana tsaya ba duka taron ku bai wuce mu shi ba aikin wala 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 bane ba kuma ira ku ne cikakken sharafi shiru cikin abin magana ba kai kyawun zuciya ta so shehu kawai ba wai hasada munafinci ba ni ban bi so ba ko kiyayya ba duka gausi zan bu ba awan igiya ba aikin wala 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 bane ba kariyar sharri kana kariyar mai shi da himmar shehu dai ba za mu gaza ba eh kyawun kaddara ai ka faira
sannan mun ga abin da ma ba za mu fadi ba aikin wala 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 ba eh mun ga ina mun ga annabi dadi dadin nan ashe ba zai kare ba eh kafir dausi nan muna takawa daidai a cikin ta duba duba shehu mun gode dai alkhairin sa dai ba zai yanke ba aikin wala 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 ba eh zamin dake a bakin doki in ya cire ashe ba za ya tsaya ba taso ka ana ta furta na lalace to ai dama ban kamar mutan kirki ba kaunar shehu ce take wanke mu sai ka ga ga mu kuma ba mu ne ba aikin wala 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 ba kai in ka maza kan mu za ka tsiya ce ko maula ka je ba ka samu ba eh girman rabu ne a girman bayi dan ka ja ba za mu ja mu saki ba wane kai kusan ka duba dan baba ku toyi karai mun fatahi ba ni kudi mazan kudi ya rabba eh domin giwuri ma dauki rigar da fa'i sa a jikin mu kar mu koka a gaba aikin wala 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 ba mu dubin sirka saboda aliyin da soyayyar ka dan dan Usmanu wanda bai yi sa'a ba da modu baji ali akulahu dan mai kusa majido ne babba aikin wala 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 ba eh domin shak balaraban ka na je ga shehu ka sa da dai ba ma koka ba shehu Salisu na ruwan tsa dan kafan ga shehu kai mana duba ga Usman Majazub ga Ibrahim ga Ibrahim ga Mubarak duba aikin wala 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 eh daga mujitta ba Habu Burgin nan Nazifa Halifa ai ba za ka gaza ba akwai MDA baba Abu Okasha sirri babba dakir zarar din malam abba diwani ya ce ba za ya tsaya ba aikin wala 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 ba eh domin rayuwar da shehu Kamil yayi shehu ka sa ba zan bi dana rasa ba nan so na dan tsaya baitocin gausi ban nufin aje biro ba Rabi'u ne yayo ya banya karanta mai aji daidai na shehu Kamil baba